To idan a ɓangare na aure, tunda kowa da Zahra'u ya santa, za a yi aiki da Zahra'u. To shi Ko kuma a duba ƙaddara. Shin ƙaddaran auren da Zahra'u shi ne zai fi alkhairi ko ko da Faɗima? Shi wannan dole binciken ƙaddara za a yi. To abin yana da rikitarwa. gaskiya ne, don haka dai Shi kansa sunan Zahra'u ana rage alhamzan ƙarshe. Shi kansa sunan Zahra'u. Sannan kuma idan adadin Zahra'u ma da wanda za ta aura ko mahaifiyan bai kai 300 ba, shi ma ba a ragewa. Kaga wannan sunan dole yana da buƙatar dogon nazari kafin a shawarce dai a tuntuɓi malamai. Yawwa insha Allah. To malam akwai mai fassara tafin hannu kamar yadda malam yake gani. To shi mai wannan hannu lallai tafiya zai yi. Yana da tafiya kuma ya sa burika a rayuwarsa wannan shekara. To sai dai burikan ne da ya su cika duka sakamakon yanayin sana'ar da yake gaskiya ba ta dace da sana'arsa. Kwata-kwata. Yana da kyau ya canza sana'a. Yawwa shi ne abin da yake akwai. In dai ya canza sana'a, Allah da harkoki za su yi kyau. Kuma kuɗi zai zauna. Insha Allah. Wannan a taƙaice aka yi maka, to Allah ya yarda kana neman cikakken bayani sai ka tuntuɓi malam. Malam ba mu sani ba ko akwai fa'ida da za a bada? To fa'idar mu ta yau ita ce Salatul Fati. Insha Allah. Yawwa Salatul Fati ana yin ta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa. Yawwa bakin nan za a yi ta kafa 100. Wanda kuma ya ga yana da dama zai iya yin ya ƙara keta wal khatimi lima sabaqa nasrul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wanda ya ga yana da dama ya ƙara ke ƙarshe. Wanda kuma bai da dama bakin yanda muka bada farko ya yi insha Allah. Domin Allah ya buɗa maka harkokinka. Yawwa kana faɗin cewa Allah ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihi, wato mai buɗe lima ughliqa abin da aka rufe. Insha Allah kuma Allah zai buɗe maka harkokinka ya baka arziki da yalwa a cikin wato harkokinka, musamman a ce idan kana da dama ka rubuta, idan ka rubuta a samu nonon farar saniya a dinga sha da shi. Lallai za a samu farin jini, ko kuma a jiƙa tsamiya sai a ɗan tsiyaye ruwan a dinga wanke rubutun da shi, ko kuma a wanke rubutun a tsoma tsamiya ya kwana a dinga sha. Shi ma ana samun buɗin harkoki insha Allah. Alhamdulillah, wa'annan bayanai da wannan fa'ida da aka samu daga malam, kada ku manta kafin a yi amfani da shi ƙa'idar mu shine ana ajiye abin sadaka ga wanda suke da so za su yi amfani da shi. Wa'annan lambobi namu da kuke gani su ne da ainihin abin da za a saka ɗin. Dukkaninsu Opay ne ga wanda yake so ya turo sadaka ɗin a ta ciki zai turo. Sai dai kuma wanda yake a wata ƙasa kamar ƙasashen Nijar kamar da Chadi, wannan lamba wadda take da 808-881-6005 ita nita ne, wato sai ku sa mana cikin asusu na Mairita. Fatan Allah ya biya buƙatu. Sai kuma batu na waɗanda suke so a bincika musu wani al'amari da suka sa gaba a rayuwarsu.